Producer Hassan Libas. Masoyi bai gudun masoyi ɗan wata. Hararai na keken ka zammin ƙaddarata, da fatan cikin nishaɗin kikin ka kwanta. Ki kula min da kanki kinji masoyiyata, ni da gaske nake son kiya jarumata. Ra'ayina da naki daidai ne na fahimta, mafakar soki bani domin na zo na huta. Zana yi maki tambari da sauti na jita, da akwai hadari idan kin ka bani rata, domin ke ce macen da na saka zuciyata. Zana dawwama da sanki har ƙarshen rayuwata, ni ka fata kafarki na ji ko zan wahalata. Kaso mai san ka ba abin da ya kai shi daɗi, domin hakan yake sa masoya su ta zumuri. Duniyar so ashe dai tana da faɗi, tana hango wasu sun tashi wasu sun faɗi, ta saka ma wasu faɗin rai suna ta kauri. So mai sabar Abuja a koma makurdi, so daɗinsa ya ɗar zuma da riɗi, kuma darajarsa ya fi ƙaddarori da kuɗi. To bukatan ka so shi ya zama to mabuɗi, wurin masoyi da shi da mai sansa si ta daɗi. Masoyinka za ka bai madarar ka mai gargaɗi, ka daura wani sarauta gare shi za ka yi naɗi. Abin haushi so mutum ya ce ba ya san ka, ko akan wani akan ya fara sai na yi ta kuka. Zuciyata akan hakan sai ta dinga suka, tausaya ka ɗaukuna baiwa wanda ke tsanka. Sanar haka na ga waɗansu sun shiga hauka, ni akan masoyi na zana fansa mallaka. Babu laifi na sadaukar da rai a kanka, banganin jarumtar ka har sai so ya risa ka. Idan har da numfashi to akwai so a ranka, bila adama kake ko aljani shi so bai barin ka. Mai fariya akan soyayya yau gani gaka, masoyan asali akan so su ba su shaka.